Barkanka da shigowa kundin sirrikan makaranta, ka danna subscribe ka danna ƙararrawa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Manyan malamai da ke wannan gida na kowa fatan alkhairi da fatan kowa na lafiya. Allah ya saka amin. To kamar da kuka sani dai wannan gida yana kowa fatan alkhairi a daidai wannan lokaci. To yau ma ga mu ɗauki da wani sirri na rufin baki kashi na 3. To shi wannan yana da matuƙar ƙarfi, da Allah a kula da shi, kar a yi aiki da shi ta hanyar da ba ta dace ba. Mu duk abin da za mu baku muna baku abu ne tsakani da Allah, kuma zuciyar mu ɗaya muke baku shi. Duk wanda ya aiki da shi ta hanyar da ba ta dace ba, wannan kuma shi da Allah madaukakin sarki. To ga sirrin kamar haka, na saka muku ayar a ƙarshen bidiyon, za ku ganta ana rubuta ta ne a takarda fara marar zane. Za a rubuta wannan ayar ƙafa 3. Da aka rubuta ayar ƙafa 3, za ku ga akwai inda aka bubbuɗe. To wannan wajen da aka buɗe a nan ne za ka sa wanda kake so ka rufe masa baki, ko sun kai su nawa ne. To idan ka sa, sai a nemo baƙar kaza. Baƙar kaza. To dama wannan laya za a yi da ita. Idan aka yi laya, sai a samu bakin kazan nan, sai a sa wannan layar a ciki, sai ka riƙe, sai ka karanta yasin ƙafa ɗaya. Wannan layar tana bakin ta, ka danne bakin, sai ka karanta yasin ƙafa ɗaya. Bayan ka karanta yasin ƙafa ɗaya, sai ka yanka ta, sai ka cire kan gaba ɗaya. Bayan ka cire kan gaba ɗaya, sai ka cusa kan nata ta duburarta, ka cusa shi cikin ta kenan. To bayan ka yi haka, sai ka karanta laqad ja'akum ƙafa 500. To bayan ka karanta laqad ja'akum ƙafa 500, sai ka tona rami, sai ka binne wannan kazar. To in Allah da in dai magana ce akan ɗaurin baki, to wannan har abada wannan magana ka rufe bakin su, ka ɗaure ta. Wannan mujarrabi ne kuma yana da matuƙar ƙarfi. Sai ku tura wa sauran al'umma domin kowa ya ƙaru da wannan sirri mai matuƙar ƙarfi da muka baku shi a wannan lokaci. Domin a kodayaushe ƙwarin gwiwa da kuke bamu shi ne ke ƙara ingiza mu, ke ƙara bamu ƙarfin gwiwa domin ma mu ci gaba da baku abin da muka tara su dama don ku muka ajiye su. Kuma tunda kuna bamu goyon baya, to kun ga dole mu kasance mu kuma masu baku shi. Mun gode sosai da wannan gudunmawa da kuke bamu. Wanda bai gane ba, za ka iya tambaya ta cikin comment. Za ka iya tambayan Allah da kuma za mu baka amsa daidai da irin tambayar da kuka bamu. Na rubuta muku ayar tana nan a ƙarshe, saboda sau tari akwai sirrikan da muka bayar waɗanda daga baya ko mutane suke cewa da Allah a dinga rubuta musu ayar. To shine muka ga ya dace, tunda kun kawo koke, to ya kamata a ce mu dinga yin abin dama don ku muke, ku dinga fahimta, ku karɓa, ku yi aiki da shi. To shine na rubuta muku ita domin ku ganta, ku yi amfani da ita. Akwai kuma sanarwa da zan muku. Akwai sirri wanda zan fitar da shi, shi ma na firaku ne, yana da matuƙar ƙarfi. Ku je ku ci gaba da bibiyar mu, wanda in Allah ya yarda wannan shi ma mujarrabi ne sosai, kamar yadda muke baku kowane. Shi ma ku kasance tare da mu. In dai har ka mana subscribe, to in Allah ya yarda duk abin da za mu sake, kai ne ma na kusan farko waɗanda wannan sirri zai fara riska. Domin akwai wannan wanda muka baku na Ismillahil Azim, akwai abin da muka yi kuskure wanda ba mu faɗa muku ba, wanda daga baya muka yi wani bidiyo, a ƙarshen bidiyon muka faɗi abin da wanda ba mu faɗa ɗin ba. To mutane da yawa suna tambaya a haka. To duk wanda bai gane, za ka iya mana tambaya ta cikin comment domin baka amsa. Mun gode.